Izzar so a sharhin masana. Labarin shirin fim ɗin Izzar so, ko kuma kai tsaye a ce fim ɗin Izzar so, wanda ya faɗo a rukunin fim mai dogon zango, to series, kuma yana cikin na farko a Kannywood. Haka yana cikin na farko a waɗanda suka samu karɓuwa da ratsa zukatan al'umma a Afirka ta Yamma, kuma ba wani fim mai dogon zango da ya samu karɓuwarsa a kafar fasahar sadarwar zamani nau'in ko shafin YouTube. Sannan kuma ya ƙara wayar da kan al'umma wajen shiga shafin YouTube a kalli fim, ko a sauke shi, ko a yi rijista wato subscription. Ma'ana dai idan an kalli ko an yi nazarin fim ɗin Izzar so a dai fina-finan Najeriya masu nisan zango, yana cikin na farko da aka fara waɗanda ake ɗora su a shafin YouTube, kuma yana daga cikin na Afirka ta Yamma da suka samu karɓuwa. Saboda haka, hakan na nufin ya taimaka wa sauran masu kasuwancin fina-finai a shafin YouTube a duniya. Ma'ana za a samu fa'idantuwa daga mutanen arewacin Najeriya ga duk wanda zai ɗora fim ɗinsa a shafin YouTube a duniya. Ma'ana fim ɗin ya jawo hankalinsu, ya kuma wayar da su yadda wanda bai sani ba, bai koya ba zai koya, wanda bai san yadda ake ba zai sani, ta hanyar karɓuwar fim ɗin a shiga shafin YouTube a yi subscribing, ko a kalla, ko a sauke. Haka Izzar so yana cikin nau'in fim da ake kira tragedy, wato labari mai taɓa zuciya da tausayi da ta'ajibi da juyayi, kuma sentiment, wanda yana da tasiri sosai. Labarin ya samu babban jigo ko manyan jigo da kuma masu tallafa masa, wato major theme and sub-theme, daga manufan labarin ko marubucin, ma'ana central idea. Izzar so ya ci sunansa tun a title. Wannan ma wani mataki ne na musamman, kuma labarin ya zo da jigon da zai ja hankalin al'umma. Wannan ne ma kuma ya sa cikin yardar Allah hakan yayi tasiri, domin a duniya ba abin da ɗan adam ya fi so da ƙauna kamar 'yanci. To jigon ya nuna yaƙi da kama karya, da yaƙi da tunƙaho, da kuma bautarwa ta hanyar nuna isa da kuma ƙasƙantar ko wulaƙanta wanda ake ganin bai isa ba. Sannan kuma sai aka ci karo da mai manufar jari hujja, da kuma mai fafutukar neman 'yanci da sanin kansa, tare da tsayawa da ƙafarsa kan manufarsa, da kuma yin dogaro da Allah, wato sai ya zama hero. Wanda kuma abu ne da yake faruwa musamman a irin ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, musamman ma Najeriya, da cin hanci ya tasiri, wanda hakan ya sa ƙarfin jari hujja kan bautar da mutane. Wato abu ne da yake faruwa kuma yake damun al'umma, amma sun gaza samun ƙarfin zuciya da ƙarfin gwiwar da za su nema wa kansu 'yanci da haƙƙoƙinsu, kamar dai yadda aka ga babban jarumin fim ɗin Lawan Ahmad, wanda ya ƙi ba da goyon baya, ko kuma ya ƙi sunkuyar da kansa ga ita jarumar da take tunƙahon abubuwan da ake aiwatarwa na kamfani na mahaifinta ne, sai yadda ta so, ba tare da duba doka da ƙa'ida ko mutuncin ɗan adam ba. Wanda shi kuma ya nuna sam ba zai aiwatar da wani abu wanda yake ya saɓa da doka ba. Aiki ne kashi, kuma zai tsaya kan aikinsa, saɓanin wanda kuma ba wani wanda zai tanƙwasa shi, ko ya tilasta shi ya yi abin da baya bisa ƙa'ida. To wannan karo da aka ci, shi ne babban jigon da ya ja hankalin al'umma, kuma ya nuna tsayawa da ƙafarsa kai da fata wajen ganin cewar ba a wulaƙanta shi ba daga abin da bai kamata a wulaƙanta shi ba. To
wannan abu ne da ya nusar kuma wanda kai tsaye ma a iya yin documentary a irin waƴannan fim ɗin saboda abubuwa ne waƴanda suke faruwa a zahirance ba ma wai sai ta zo ta jigo ta fuskar fiction ba. Fim ɗin na Izzar su babu shakka ya taɓa zukatan al'umma ya kuma shiga zukatan al'umma fiye da fina-finai da dama da ake yin su masu dogon zango, domin kamar yadda aka faɗa cewar ya samu kyakkyawan jigo sannan kuma an zauna an tsara labarin ya tafi daki-daki yadda ya kamata. Babu shakka labarin Izzar su ya samu tagomashi daga marubuci da kuma mai tsara labari screenplay, wanda an kuma samar da dialogue masu jan hankali da suka kasance na musamman, sannan kuma ya samu kyakkyawar gudunmawa da kulawa ta mai bada umarni a cikin fim ɗin, wanda dukkanin jarumin da ya samu damar taka rawa a cikin wannan labari na fim ɗin Izzar su to babu shakka labarin ya bashi gudunmawa da kuma shi kansa mai bada umarnin ya bashi gudunmawa, wanda za a fahimci haka ne duba da yadda idan ka ɗauko sabon jarumi ka ɗora shi a labarin da ya tsaru ya kuma ginu ya kuma zo da jigo mai kyau to babu shakka zaka ga fim ɗin ya ɗaga wannan jarumin. To ai ko da Izzar su ɗin jaruman da suka jagoranci fim ɗin kashi 8 cikin 10 sababbin fuska ne, kuma cikin yardar Allah suka nuna ƙwarewa ma fiye da waɗanda suka jima ko kuma suka zama wasu a industry kafin wannan zamani na series. Babu shakka sabbin jaruman da suka taka rawa a cikin fim ɗin sun taka rawa muhimmiya duba da yadda labarin ya zo da kyan tsari da dialogue sannan kuma aka yi dacen mai bada umarni ya tsaya kai da fata aka samu dukkanin abin da ake so, ma'ana kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Kuma duk da haka jaruman duk da kasancewar su sabbin hannu ba a ga nuna cewar su sun nuna sababbi bane a cikin tafiyar, sabuwar fuska ce amma kuma da tsohon kamu, ma'ana sun kama sosai wajen jagorantar shirin wanda ko wanda ya ɗebi shekaru cikin masana'antar ba zai nuna musu ƙwarewa ba, hasali ma akwai waƴanda basu da baiwar sanin makama ko iyawa ɗin waɗanda ba za su iya kwatankwacin ma na waɗannan ba. Kai a ƙashin ma dai gaskiya sabbin jaruman musamman jarumar da ta ja ragamar fim ɗin da kuma waɗansu da suka ɗan taimaka mata daga ciki a matsayin support actress babu shakka sun nuna ƙwarewa fiye da duk yanda ake tunani, kuma sun taka rawar gani sun nuna bajinta sun nuna sabo ma gwani ne fiye da yanda ake tunani. Saboda haka labarin Izzar su za a cigaba da kawo sharhi a kansa musamman da yake fim ne mai nisan zango zai riƙa sauyawa daga wani rukuni zuwa wani rukuni ko daga wani jigon ya karkata zuwa wani jigon.